ko da yaushe ka zo gurina sai kai ta cewa kana so na. Gaskiya ne. Shamsiya ba ni da aiki da ya wuce tunaninki ko wani abu nake yi. Tunanin ke na shigowa zai kori komai ya mamaye zuciya. Da gaske ne sanki nake yi na gaske. Idan har da gaske kana so na to ka fito mu yi aure mana. Karki da mu Shamsiya akwai wani dil ne da nake haɗawa babba. Insha Allah da zaran wannan dil din ya fada sai in turo gidanku sai a maganar aure na ne. Da gaske kake? Amma baka taɓa yi min kalaman da kai daɗin wannan ba. Da kyau da farjini duk ka ƙara yayin da kake faɗa. Allah ko? Sosai nake gaya maka. Je ki shiga gida. Babanmu ya maka magana baka ji ba ko? Babanmu ya maka magana baka ji ba ko? Daga yau kar na ƙara ganin ka zo wurin kanwata. Kanwata ba matar talaka bace. Matan attajirai ne. Ko a mafarki kar ka ƙara tunani ka ƙara zuwa wurin. Sai ka tafi mana. An gaya maka yarinyan kalan talakawa ne? Salamu alaikum. Ko ba kowa a shagon ne? Wa alaikum salam, akwai mutum me da baka? Allah ina so ka ban garin rogo ne ko da gwangwani 3 ne? Kafin in dawo zan baka kudin. Me za baka? Garin rogo gwangwani 3. No.